أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa sharuɗan shari'ar musulunci muna farin cikin sanar da ku cewa yau Lahadi 29 ga watan Shaban 1440 bayan hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya daidai da 5 ga watan Mayu shekara ta 2019 miladiya. An kawo ƙarshen watan Shaban. Mun samu labari da tabbacin ganin sabon watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci da kuma a ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan, kuma kwamitocin dubin wata na ƙasa da na jihohi sun tantance kuma mun tabbatar mun amince. Bisa ga haka, gobe Litinin 6 ga watan Mayu shekara ta 2019 miladiya ya zama 1 ga watan Ramadan shekara ta 1440 bayan hijira. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi da mu tashi da azumi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayukanmu. Muna so mu yi amfani da wannan dama na wannan jawabi mu ƙara kira ga jama'ar musulmi na yawaita ayyukan ibada a cikin wannan wata mai alfarma don samun gafara da alheri daga ubangijinmu. Mu kuma ci gaba da yin addu'o'i musamman ga shugabanninmu domin samun nasarar shugabancin wannan ƙasa tamu da kuma samun cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Muna kuma ƙara kira ga musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu akan hanyoyin da addinin musulunci ya umurce mu na zama lafiya da 'yan uwanmu ba tare da nuna bambancin ƙabila ko addini ba. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya, amin. Muna maku barka da ganin watan Ramadan mai albarka wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.